Nura M Inuwa. Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a kuma cikin wannan tasha tamu, wato tashar Sarauniya 24 TV. Tashar wacce ta saba kawo muku zafafan waƙoƙi masu matukar daɗi. To masu sauraron mu, muna roƙon alfama idan yau ne farkon zuwan ka a cikin wannan channel din, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Tabbas fitaccen mawaƙin nan wato Nura M Inuwa Fasihi, mawaƙi wanda yake rera waƙoƙi masu matuƙar daɗi da ilmantarwa da faɗakarwa. Tabbas yaran mawaƙin nan wato Nura M Inuwa ya saki wata zazzafa waƙa wato a cikin wani shekara da muke ciki ta 2022. To mai sauraro, a yau za mu ɗaɗɗana muku zumar wannan waƙar, za mu saka muku wannan waƙar a cikin wannan bidiyon. Amma kafin nan, dan Allah idan yau ne farkon ziyartarka a cikin wannan channel din, wato tashar Sarauniya 24 TV, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka dinga samun daɗaɗɗen shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Tabbas fitaccen mawaƙin nan wato Nura M Inuwa mawaƙi ne wanda yake taka muhimmiyar rawa a cikin wannan shekarar da muke ciki, wato shekarar 2022. Duba da ganin kwanakin baya, fitaccen mawaƙin wato Nura M Inuwa bai fara sakin waka ba ko ɗaya. Tabbas fitaccen mawaƙin Nura M Inuwa ya yi tanajin waƙoƙi zafafa masu matuƙar daɗi a cikin album ɗin nashi na shekarar 2022. Amma mai sauraro, don Allah kada ka manta ka danna wa bidiyon mu alamar like, kana kai mana subscribe idan baka yi subscribe ba, kana kai share da wannan bidiyon zuwa group naka na WhatsApp da ma Facebook, wanda haka ne zai tabbatar man da cewa kana son waƙar Nura M Inuwa, kai fitaccen mawaƙin wato kai fitaccen masoyin wato fitaccen mawaƙin nan ne wato Nura M Inuwa. To mai sauraro, za mu saka maka wannan waka ta Nura M Inuwa dan ka ji ta. Na tabbata idan har kai masoyi fitaccen mawaƙin ne wato Nura M Inuwa za ka ji daɗin wannan waka. Tabbas fitaccen mawaƙin Nura M Inuwa mawaƙi ne wanda yake natsuwa, yake fitar da zafafan waƙoƙi masu matuƙar daɗi wanda suke matuƙar ilmantarwa da faɗakarwa. Haka ne ya saka a kowace shekara tauraruwar mawaƙin wato Nura M Inuwa takan haskawa. Mai sauraro, domin samun zafafan waƙoƙin wato Nura M Inuwa a cikin wannan shekarar wato shekarar 2022, kai dai ka danna mana alamar subscribe a cikin wannan channel mai suna Sarauniya 24 TV. Haka ne zai baka dama ka dinga samun zafafan waƙoƙi masu matuƙar daɗi wato na ilmantarwa da faɗakarwa. Muna godiya da like ɗin da kuke bamu da comment ɗin da kuke mana a bidiyo, hakan ne ke ƙara mana ƙarfin gwiwa. Tabbas mai sauraro, za mu saka maka wannan zazzafar waƙar ta sharar mawaƙin wato Nura M Inuwa. Amma kafin nan, dan Allah kar ka manta kai share din wannan bidiyon zuwa group naka na WhatsApp da ma Facebook, wanda hakan ne ke kara mana karfin gwiwa wajen kawo muku zafafan waƙoƙin masu matuƙar daɗi da kuma shari'a akan mawaƙa wato yadda suke tashi a kowane lokaci. Tabbas mawaƙi Nura M Inuwa mawaƙi ne wanda yake da matuƙar basira, wanda ya iya waƙa, wanda mutane suke matuƙar sauraron shi. To masu sauraron mu, kai tsaye ba tare da lokaci ba, ga waƙar ta Nura M Inuwa sai ku ji ta. Amma dan Allah kada ku manta ku danna mana like akan wannan bidiyon. Garkamo wannan ƙarfe na zamo, wanda kirayi na ne dan damo. Tun da na ce na sa rigar aro, suke bina wacce na gada masu na ciro. Su ka zama na in girgiro, abin da yake kai na in zakuro, ko da labe kai na in takuro. Ina kallo sun shiga riga ta sai zanzaro, sai suka ce hanya ta na baro, ko na duro ko kuma in gangaro. Na riga Allah wa abin dogaro, suna kallo